الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين باين هكا إنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 16 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijira wanda hakan ya dace da 5 ga watan uku shekara ta 2026 miladiyya. A wannan majalisi na tarjamar maganganun malamai cikin tafsirin ƙur'ani mai girma muna karatu a cikin suratul baqara kuma wannan shine zama na 11 a wannan shekara din. Za mu ci gaba da karatu a cikin suratul baqara a aya ta 143. Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin abin da zai faru idan an canja alƙibla na ƙananun maganganu da gutsuru-tsoma na wasu wawaye, sai kuma Allah yake cewa wa kazalika kuma kamar haka ne ko kuma wa kazalika wannan ne ya sanya ja'alnakum muka sanya ku ummatan al'umma ce wasatan wadda take tsayuwa da adalci litakunu saboda ku kasance shuhada'a masu shaida alan nasi akan sa'iril umami sauran al'ummatai wa yakuna rasulu alaikum shahida ku kuma manzo da aka turo muku shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi zai yi shaida akan ku ranar alkiyama. Allah ya ce wa ma ja'alna alqibla ba mu sanya alqibla allati kunta alaiha wadda kake kanta ba ya kai Muhammadu, ba mu sanya ta zama Ka'aba ba mu canja ta zama Ka'aba ba illa lina'lama sai dan mu bayyana abu ya fito fili dangane da mai yattabi'ur rasula wanda zai bi dan aike da muka aiko yayi masa da'a mimman yanqalibu ala aqibaihi daga kuma wanda zai juya baya ya yarda ya bar addini. Mun yi haka ne mun canja alƙibla saboda mu bayyana wa duniya ta gane shine Allah ya ce hatta yamizallahu al-khabitha min at-tayyib, har Allah ya baibance lalatacce daga gyararre. Allah ya canja alƙibla ne daga Baitul Maqdis ta koma Ka'aba dan a bayyana mana mu ga wanda zai bi manzon Allah ya yi masa da'a da kuma wanda zai fanɗare ya ja baya daga addini. Allah ya ce wa in kanat lakabiratan, tabbas canja alƙiblan nan da yin da'a zuwa ga canjin da aka yi abu ne mai girma illa alal ladina hadallah,
sai waɗanda Allah shiryar da su ne ba za su gan shi a matsayin abu mai girma ba, saboda sun yadda da cewa Allah maɗaukakin sarki shine ubangijinsu, shi yake da iko ice su kalli gabas su yi sallah, ko ya ce su kalli yamma su yi sallah, ko ya ce su kalli kudu ko arewa. Saboda haka su wannan ba wani abu bane a gurinsu wa'anda Allah shiryar da su, duk inda aka ce su kalla a matsayin alƙibla babu ruwansu, kawai za su kalla. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai kasance mai lalata ayyukanku ba. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, shi fa Allah mai tausasawa ne kuma mai jin kai ne ga wato ainihin mutane. Ibn Kathir ya ce faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida, yace yaqulu ta'ala, Allah ne maɗaukakin sarki yake magana, innama hawwalnakum, yana cewa sani dai kadai mun karkatar da ku ne daga kallon Baitul Maqdis ila qiblati Ibrahim alayhi salam, zuwa ga alƙiblar annabi Ibrahim wanda ita ce Ka'aba, wa ikhtarnaha lakum, kuma mun zaɓe ta a gare ku ta zame muku alƙibla ne, linaj'alakum khiyaral umami, saboda mu sanya ku ne mafi alkhairin al'ummatai, litakunu, dan ku kasance yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, shuhada'a 'alal umami, ku zama ku ne wa'anda za ku yi shaida a tsakanin al'ummatai idan suka zo suna musu da jayayya tsakaninsu da annabawan da aka tura musu da manzanni. Li'annal jami'a mu'tarifuna lakum bil fadli, za ku tsaya a wannan matsayi ne na ku zama masu shaida ga al'ummatai, saboda gaba ɗayan al'ummatai dangane da wannan matsayi da muka baku za su tabbatar da cewa ku fa kuna da falala a kansu. Saboda haka wanda yake da falala a kanka, in ya zo ya yi shaida a kanka, dole ka yarda ka miƙa wuya. A Ibn Kathir ya ce wal wasatu ha huna, kalmar al wasatu anan da Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, al'umma wadda take wasata. Me ake nufi da wasata? Ice ana nufin alkhiyaru wal ajwad, zaɓaɓɓu nagartattu. Allah ya sa ku al'umma ce zaɓaɓɓiyar al'umma kuma nagartacciya, kamar yadda Allah maɗaukaki, kamar yadda ake faɗa dangane da Qurayshawa, ake cewa Qurayshu awsatul arabi, Qurayshawa su ne suka fi falala a cikin larabawa nasaban wadara, ta fuskar nasaba da gida. Ai khairuha, ana nufin su ne mafi alkhairinta. Kaga awsatul arabi ana nufin khairul arabi. To kamar hanan ne, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, ai kamar haka ne muka sanya ku al'umma ce wadda take tafi sauran al'ummatai alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wasatan fi qaumihi, inji Ibn Kathir, yace haka ake gaya manzon Allah shi ma wasatan ne fi qaumihi, abinda ake nufi asharafuhum nasaban, shi yafi kowanne matsayi. Kaga dai yana tafassara mana me ake nufi ne da ummatan wasata. Daga cikin ababen da za su tabbatar ma da cewa ummatan wasata ana nufin al'ummar da ta fi falala, ta fi alkhairi, ta fi nagarta, shine abin da ake gaya wa sallar la'asar, ana ce da ita as-salatul wusta, ana nufin allati hiya afdalus salawati, ana nufin ita ce sallar da ta fi kowace falala, wa hiya al-asru, ita ce sallar la'asar. Shi yasa ma aka samu a qira'a shazza, kirar Abdullahi dan Mas'ud, yana karanta Qur'ani suratul Baqara, hafizu ala salawati was salatil wusta salatil asr wa qumu lillahi qanitin. Shi haka yake karanta Qur'ani,
hafizu ala salawati was salatil wusta salatil asri wa qumu lillahi qanitina. Haka qira'arsa take, salatul asri kenan, kamar yadda ya tabbata a hadisai ingantattu cewa sallar la'asar ita ce salatul wusta, ana nufin afdalus salawati. To yayin da Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan al'umma ɗin su ne mafiya falalar al'umma, khassaha bi akmali shara'i, sai yake ɓance ta kuma da cikakkiyar shari'a, wa aqwamil manahiji wa awdahil mazahibi. Isanya wannan al'umma ɗin addinin ta komai nata shine yafi falala, kamar yadda Allah yake cewa huwajtabakum shine ya zabe ku, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, kuma bai sa muku a wahala da tashin hankali ba a cikin addini. Shi yasa za ga duk sanda ga wani zikiri sai an fita daga hayyaci, ana cewa kaza kafa 10,000, ai ya ladifu kafa miliyan 550. ƙarya ne, ba annabi ne ya koyar ba, saboda Allah ya ce huwajtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Duk lokacin da ga wani abu ba a iya yi sai an jigata an tashi hankali, to ka tabbatar ba koyarwar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Allah yace millata abikum Ibrahim, addinin babanku annabi Ibrahim muka zaba muku ya zama shine addini. Huwa sammakumul muslimina, shi annabi Ibrahim shine ya kira ku, ko kuma Allah shine ya sanya muku musulmi, min qablu, tun kafin yanzu, wa fi haza, da a wannan shari'a taku, liyakuna rasulu shahidan, saboda manzon Allah ya zama shine mai shaida alaikum akan ku, wa takunu shuhada ala nasi, ku kuma ku zama ku ne masu shaida akan sauran mutane. Ai shine dai wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida, anan suratul baqara, can kuma a suratul hajj. An yi ruwaya daga Abu Sa'id yake cewa manzan Abu Sa'id bin al-Mu'alla kenan, yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yud'a nuhun yawmal qiyamati, ranar alkiyama Allah zai yi hisabi, za a kirawo annabi Nuhu, kun san shine manzo na farko, da al'ummarsa za a yi musu hisabi. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi hal ballagta, shin ka isar da saƙon da aka aika ka gare su? Fa yaqulu na'am, annabi Nuhu sai ce na isar ya Allah. Fa yud'a qaumuhu, sai a kirawo mutanen annabi Nuhu. Fa yuqalu lahu, sai a ce da su hal ballagtum, shin hal ballagakum, shin ya isar muku da saƙo? Annabi Nuhu ya isar muku da saƙo? Fa yaquluna, sai su ce ma atana min nadhir, sai sai mu ba wani mai gargadi da ya zo mana, Allah da ka turo shi bai zo ba, yawansa ya tafi yayi wani waje bai zo ya gaya mana saƙon da ka turo mu da shi ba. Kaga yanzu musu ya barke tsakanin annabi Nuhu da wato ainihin mutanensa. Shi kuma Allah adali ne, kowa zai wa kowa adalci, amma ba da hanka bai Allah ya san ya isar. Amma sai Allah ikalla annabi Nuhu, sai ya ce da shi mai ya shahadu laka, waye zai ma shaida cewa ka isar da saƙo? Sai annabi Nuhu ya ce Muhammadun wa ummatu, Muhammadu ne da al'ummarsa za su yi mun shaida. Qala fa zalika qawluhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shine fadin Allah din, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, saboda haka ne muka sanya kuma al'umma mafiya falala, saboda ku yi shaida akan mutane. Qala wal wasatu al adlu, al wasatu ana nufin al adlu, ummatan wasata, al'umma wadda take da adalcin fadar gaskiya. Fatu da auna, sai a kirawo al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fatashahaduna lahu bil balaghi, sai a ce musu shin annabi Nuhu ya isar da sako ko bai isar ba? Sai mu kuma mu ce ƙarya suke, munafukai ne, ya isar.
Allah ya sa an gane. Zan so a ce ina gaba ma wajen lokacin ba da shaidar, sai na gaya musu bakan magana ce saboda ku mutanen banza ne ku, ya shekara 950 yana muku bayani ku ki ku yadda, shine za a zo nan ku ce bai zo ba ku marasa mutunci. To ya isar. Sai Allah ya ce da mu, to ku lokacin da na tura annabi Nuhu gurinsu na halice ku ne, kuna nan ne aka kuka sani. In Allah ya gaya mana haka sai mu ce, Allah mu ai kai ga gaya mana a Qur'ani, kace ya je ya yi wa'azi shekara 950 yana ta wa'azi, shikenan zai ce to kun faɗi gaskiya. Allah ya sa an gane. To mu ma kuma yanzu ba mun je mun yi shaida a kansu ba, to mu kuma an zo namu hisabin summa ashhadu alaikum, annabi ya ce ni kuma ni zan yi shaida a kanku. Kaga wannan ne zai nuna ma lalle wanda ya saba manzo Allah yake rayuwa akan bid'a ba yana cikin tashin hankali. Shi da annabi ba za su yi jayayya ranar alkiyama, shi zai ba da shaida akan zai ce Allah ƙarya yake, ba haka na koya mar addinin ba wannan abin da yake ba ni na koya masa. To kuma ga wannan yayi daidai da aikin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. Wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan hanyarsa ta dawowa daga tafiya, sai suka yi cinikin wani raƙumi da wani mutumin ƙauye. Sai ya siyarwa da annabi raƙumin cewa an zo garin Madina annabi zai biya shi. Mala ana kan hanya balaraban ƙauyen nan sai lura fa raƙumin nan nasa fa gaskiya yayi arha, idan zai sai da shi a garin Madina zai iya samun tayin da yafi wannan. Kawai sai yazo yake neman ya tashi ciniki. Sai annabi ya ce kai ba mun yi ciniki mun gama ba, kawai bashi kake bi na, yanzu ai ciniki ya kare, kai dai kawai bashin kuɗi kake bi na. Sai ce ai ba yi ciniki ba. Sai jayayya ta barke tsakanin annabi da mutumin ƙauye cewa shi ba fa a yi ciniki ba. Kici to sai aka je to kai annabi sallallahu alaihi wasallam waye shaidarka in dai an yi ciniki. Wani sahabi kawai sai farat sai ce ni ne shaidarsa, an yi ciniki. Aka ce to ga shaida an kawo, balaraban ƙauye dole ya yadda. Sai annabi ya ce wannan sahabi, to kai da ba tare muke da kai ba, ya akai ka san an yi har ka zo kake yin shaida? Sai ce saboda ni na yi imani da kai ba za ka yi karya ba, tun da ka ce an yi ni ne shaida. Ko ba gani ba, ai kamar haka ne, kamar yadda muka yi imani da Allah mun san ba zai yi karya ba, duk da annabi Nuhu ba a gaban mu ya je isar da sako ba, tun da Allah ya ce mana an isar, to an isar, har ma za mu tsaya mu ba da shaida ranar alkiyama mu ce an isar. Ko ba ku gani ba? Yawwa. Imam Ibn Kathir ya ce an yi ruwayar hadisi daga Abul Aswad ya ce ataitul madinata. Wannan fassara ta farko ta ummatan wasaqa, ko al'umma adalai wa'anda za mu ba da shaida ranar alkiyama. To shaidar kuma ba sai ranar alkiyama ba, har a duniya Allah yana karɓar shaidar. Abul Aswad kuma mu gane ba ko kamar ko ni da kai, ai ba kowa yake ba da shaida mu karɓa ba ko? To shaidar mutanen kirki adalai ake magana. Shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya fassara alwasatu al'adud. Ka san akwai mutanen da suna nan makaryata ne, maciya amana, sai wasu mutane su rayu suna zaluntar mutane, macuta, barayi, azzalumai, sai sun mutu sai a ba su kuɗi sai su zo gidan rediyo, mutumin kirki ne, ga taimakon marayu, ga kaza. Wai sun zaci wannan ƙaryar da suke yi, wai Allah zai ce to shikenan na gafarta man, mutumin kirki. Allah ya san ƙarya kake yi, maciyin amana ne kai, ba gaskiya ka faɗa ba zai karɓi wannan shaidar taka ba. Kamar yadda kuma idan mutumin kirki ya mutu saboda ba kwa son sa, in za ku tari duk gari ku ta tsine masa kuna cewa mutumin banza ne, Allah ba zai karɓi wannan shaidar taku ba, dan ya san ƙarya kuke. Allah ya sa an gane. To Abul Aswad yake cewa ataitul madinata fawa faqtuha, na zo garin Madina sai na tarar da garin Madina wa qad waqa biha maradun, rashin lafiya ya faru a garin Madina. Ya ce fahim ya mutu na mautan zari'an,
ice na tarar da mutanen Madina suna mutuwa malan kaca-kaca irin mutuwar annoban nan an rasa ya za a yi kawai ana ta mutuwa ice fajalastu ila Umar bin al-Khattabi ice sai na zauna a majalisun Umar dan Khattab ice famarrat bihi jinazatun muna zaune a wajen sayyidina Umar kawai sai aka zo wucewa da wata gawa fa uthniya ala sahibiha khaira kawai sai mutanen da suke zaune a wajen sayyidina Umar sai suka yabi wannan gawa suka ce Allah sarki gawar wani ce ga yawan sallah ga rukun amana ga girmama na gaba ga jinkan na ƙasa ga yawan sadaka ga yawan azumi ga yawan sallah ga sada zumunci suka dai yabi wannan gawa yabo na alkhairi faqala sai sayyidina Umar ya ce wajabat ta wajaba ice thumma marra bi ukhra sanan ya ƙara zuwa wucewa da wata gawar ta daban fa uthniya alaiha sharran sai suka yi bayani na sharri akan wannan gawa suka ce ai kaga gawar wane ne mutumin banza maciyin amana mai zaluntar makotansa mai zaluntar na ƙasa ya raina na sama ba suka faɗi mummunar magana a kansa faƙala Umar sai Umar ya ce wajabat ta wajaba shi ita ma faƙala abul aswad sai abul aswad ya ce ma wajabat ya amiran mu'minina wai menene ya wajaba ne waccan an yabe shi kace wajabat wannan an soke shi kace wajabat qala sai sayyidina Umar ya ce qultu kama qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ice na faɗa ne irin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa annabi ya ce ayyuma muslimin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk wani musulmi wanda shahida lahu arba'atun mutum hudu suka yi masa shaida bi khairin da alkhairi adkhalahu Allahu aljanna Allah zai shigar da shi aljanna mutum hudun nan su zama muminai mutanen kirki kuma shaidar da suka yi gaskiya suka faɗa Allah ya sa an gane ba ƙarya ba karka zaci kawai saboda annabi ya ce mutum hudu in sun yi ma shaida ta alkhairi za ka gama rashin mutuncinka a je a biya wasu su zo su yi shaidar zir wai shikenan wai Allah ya shigar da kai aljanna da kai da su Allah zai sa a wuta kai sakamakon aikinka su kuma sakamakon ƙaryar su da shaidar zir Allah ya sa ana gane to zai shiga aljanna qala fa qulna wa thalathatun Umar yace sai muka ce da manzon Allah ya rasulullah har mutum uku ma idan sun yi masa koda ba su kai hudu ba qala fa qala sai ice sai manzon Allah yace wa thalathatun har guda uku ma qala fa qulna wa thnani sai muka ƙara cewa ya manzon Allah guda biyu ma idan bai samu ukun ba sun isa qala sai annabi yace wa thnani guda biyu ma thumma lam nas'aluhu anil wahidi sannan ba mu kuma tambaye shi mun ce to kuma ya rasulullah idan guda ɗaya ne fa bai kai guda biyu ba wannan hadisin yana nuna mana ashe Allah yana karɓar shaidar muminai tun a duniya kafin ma a je lahira sannan hadisin yana nuna ashe ba laifi bane ba ambatan munanan aikin mutumin banza dan ya mutu mutumin banza in ya mutu ba laifi ba ne a faɗi aikinsa na banza a ce aiwa ne ai maciyin amana ne aiwa na ai ɓarawo ne aiwa na ai shi ya hana transformer unguwa kaza zama lafiya in dai za a sa kaya to zai je ya sace wannan ba laifi ba ne ba saboda gashi an faɗa a gaban manzon Allah an wuce da gawa an yi bayani cewa wannan gawar ta mutumin banza ce saboda aikinsa kaza kaza annabi bai ce musu dan me za ku ringa faɗar munanan ayyukansa ba bayan ya mutu bal ma sai annabi ya ce wajabat Allah zai yi aiki da shaidar ku ya shigar da shi wuta to wannan ne kuma zai nuna ma wauta da son zuciyar wasu da za su ce wai wani mutum dan ya rayu ya mutu akan bid'a yana kira zuwa ga bid'a wai bayan ya mutu wai ba za a bayani cewa dan bid'a bane batacce ne ya kira mutane zuwa ga bata aqidarsa kaza bata ce wanda bai fahimci addini bane zai faɗa haka amma gashi a gaban annabi sahabbai sun yi kuma annabi ya tabbatar
bai ce musu dan me ba, bal ma ya ce wajabat. Ashe kenan idan baka so a yi mummunan ambato akan gawarka sai ka kyautata aikinka. Idan kuma ya sunansa kana so a yi mummunan ambato akan gawarka, shikenan sai ka yi mummunan aiki. Kai ne kake a alamta me za a faɗa bayanka. Idan kai aiki na gari a yabe ka bayan baka nan, Allah kuma ya aiki da shaidar mu'minai a kanka ya shidakar da kai aljanna. Idan kuma kai mummunan aiki, bayan Allah na gari za su soke ka bayan baka nan, kuma Allah ya aiki da sukarsu ya azabtar da kai wuta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A cikin ayar Allah yake cewa wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibaihi wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hada Allah. Ibn Kathir yace yaqulu ta'ala, Allah madaukakin sarki ne yake magana a wannan aya, yake faɗa cewa innama shara'na laka ya Muhammad, sani dai kadai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun shar'anta maka at-tawajjuha, ka juyar da fuskarka daga kallon Baitul Maqdis, ko kuma at-tawajjuha awwalan ila Baitul Maqdis, mun shar'anta maka ka fuskanci Baitul Maqdis ne a matsayin alƙibla a karin fari. Thumma sarafnaka, sannan muka juyar da kai daga Baitul Maqdis a karo na biyu anhu ila al-Ka'bati, zuwa ga Ka'aba, liyadhhara halu man yattabi'uka wa yuti'uka wa yastaqbilu ma'aka haythu ma tawajjahta, saboda yanayi ya bayyana a gane wanda zai maka da'a, ya bi ka, ya ringa kallon alƙiblar da muka fuskantar da kai zuwa gare ta, mimman yanqalibu ala aqibaihi, da kuma wanda zai ƙi yi maka da'a, ya juya baya murtaddan yana mai ridda addinihi daga barin addininsa. Wani zai iya tambaya, to menene hikimar a karan fari Allah ya sa manzon Allah yake kallon Baitul Maqdisi, yake yin sallah har tsawon wata 16 ko wata 17? Sannan daga baya kuma Allah ya karkatar da shi, ya mai da shi, ya ce ya daina kallon Baitul Maqdis a matsayin alƙibla, ya koma kallon Ka'aba. Me hikima? Hikimar shine saboda Allah ya bayyana mutanen banza da mutane na gari. Su wane ne wa'anda Allah ya ce a yi nan za su yi, in ya ce a dawo za su dawo? Su waye kuma wanda in ya ce a yi nan za su ce a gaskiya mu ba nan muke so mu yi ba, nan za mu. Shi ne hikima. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in kanat lakabiratan, ai hazihil fi'latu, wannan aiki din abu ne mai girma, wa huwa sarfu tawajjuhi an Baitul Maqdisi ila al-Ka'bati, wanda shine karkatawa a daina kallon Baitul Maqdis a dawo kallon Ka'aba. Abu ne mai girma a zukatan mutane, suna ganin ga inda suke kallo suna ibada, yau kuma an ce su juyo. Ibn Kathir ya ce abinda ake nufi, wa in kana hazal amra aziman fin nufus, wannan lamari na canja alƙibla abu ne mai girma a zukata, illa alal ladina hada Allah, sai ga wa'anda Allah ya shiryar da qulubahum zukatansu, wa aiqanu bi tasdiqir rasuli, suke da yaqini cikin gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anna kullama jaa bihi huwa al-haqqu alladhi la miryata fihi, kuma suka yi imani da cewa duk abin da annabi ya zo da shi shine gaskiyar da babu ƙarya a cikinsa, wa anna Allah ya fa'alu ma ya sha'u, kuma sun yi imani da Allah yana aikata abin da ya so, wa ya hukumu ma yuridu. Waɗanda suka yi imani da cewa Allah yana hukunta abin da ya ga dama, su ne za ka ga sun shirya. Falahu ayyukallifa ibadahu, shi yake da dama ya ɗora wa bayinsa bima sha'a, abin da ya ga dama, wa yansahu ma sha'a, ya kuma shafe hukuncin da ya ga dama. Walahul hikmatu tammatu wal hujjatul balighatu, Allah ne yake da hikima cikakkiya da kuma wato ainihin
hujja isasshiya fi jami'i zalika cikin aikata abin da ya ga dama bi khilafil ladina fi qulubihim marad su kuwa sabanin wa'anda zukatansu yake da ciwo na sabawa Allah, ciwo na shirka da ciwo na bid'a, fa innahu kullama hadasa amrun, su fa wa'anda suke da cuta ta munafunci a cikin zukatansu, duk lokacin da wani lamari ya faru na canja hukunci, ahdasa lahum shakkan, sai su ringa kokonto a zuciyarsu cewa in addinin nan gaskiya ne, ta ya za a yi da an ce muna kallon baitul maqdisi yanzu kuma a ce mu kalli ka'aba, me yasa tun wuri ba a ce mu kalli ka'aba ba, sai shakka ta ɗarsu a cikin zuciyarsu, saboda dama akwai ciwo na munafunci a cikin zuciyarsu. Kama yahsilu lil ladina amanu iqanun wa tasdiqun, kama yanda kuma hakan yake tabbatar da yaqini da gaskata manzon Allah, su kuma hakan yana haifan musu da shakka ne. Allah yana cewa wa iza ma unzilat suratun, idan wata sura ta sauka, fa minhum may yaqulu, a cikinsu za ka samu wanda za ka je na cewa ayyukum zadatu hazihi imana. Munafukai in wata aya ta sauka sai ka ji wai suna kallon juna, sai wannan ya kalli wannan sai ce waye a cikin ku wannan ayar ta ƙara wa imani, ni dai bata ƙara komai ba, haka suke cewa ayyukum zadatu hazihi imana, wai wannan ku a cikin ku nan waye ta ƙara wa imani. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina amanu, su kuwa waɗanda suka yi imani, fazadathum imanan wa hum yastabshirun, sai kaga ayar ta ƙara musu imani, suna murna, suna wa juna bishara. Yace wa ammal ladhina fi qulubihim marad, su kuwa waɗanda zukatansu akwai ciwo na munafunci, ciwo na shakka, fazadathum rijsan, sai ayar ta ƙara musu dattin zuciya, ila rijsihim, zuwa ga dattin da suke da shi. A wani waje Allah yace wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin, muna saukarwa a cikin qur'ani abin da yake waraka ne kuma wato ainihin jin kai ne ga muminai. Allah ya ce wala yazidu zalimina illa khasara, amma duk da haka baya ƙara wa azzalumai komai sai asara da taɓewa. Abin da yake waraka ga muminai, rahama da jin kai ga muminai, su kuma baya ƙara musu komai sai asara da taɓewa. Ibn Kathir ya ce to saboda haka ne kana man sabata ala tasdiqin rasuli wattiba'ihi fi zalika, ya zamana wanda ya tabbata akan gazgata manzan Allah da yiwa manzan Allah da'a a cikin haka, wa tawajjaha haisu amarahu Allah, kuma ya fuskanci inda Allah ya yi umarni, min ghairi shakkin, ba tare da kokonto ba, wala raibin, ba tare da shakka ba, min sadati sahaba, su ne manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Umar, yake cewa kwatsam muna cikin yin sallar asubahi, ko kuma kwatsam wasu mutane suna yin sallar asubahi a masallacin Quba, sai wani mutum ya zo musu sai yake ce da su qad unzila ala nabiyyi qur'an, an saukar wa fa da annabi qur'ani, an saukar mar da wata aya, kuma an canja alƙibla, an umarce shi ya daina kallon baitul maqdisi, ya ringa kallon ka'aba idan zai yi sallah. Kawai sai su ma suka juya, suna cikin sallan nan kawai sai suka kalli ka'aba. Wannan yake nuna ma yadda suke tsananin da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cewa an canja alƙibla daga baitul maqdis an koma ka'aba, ba su tsaya da wani tambaye ba, kawai obey before complain, kawai suka juya suka kalli wato ainihin ka'aba. Mu ne yanzu an ce Allah ya ce kaza, sai mun auna mun ga in ya mana daɗi mu yi, in bai mana ba mu ƙi. Allah ya sauke. Allah a ayar ice wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah baya nufin tuzartar da imanin ku. Me ake nufi da al'imanu a wannan aya? Ibn Kathir ya ce ana nufin salatakum ila baitul maqdis qabla zalika. Allah baya nufin ya tuzartar da sallar da kuka yi kuna kallon baitul maqdis kafin a mai da ku kallon Ka'aba. Ma kana yudiqu thawabaha inda Allah. Allah ba zai lalatar muku da sakamakonta a wajen Allah ba, ladan ku yana nan.
me za ka fahimta a nan wajen ashe lokacin da ka zo kai wata sallah kana zaton alƙibla kake kallo ashe ba alƙibla kake kallo ba sai bayan ka'idar da sallar sai aka gaya ma nan gurin ba da ka kalla ba alƙibla ka kalla ba ga alƙiblan nan to Allah maɗaukakin sarki ba zai tuzartar da wannan sallar taka ba saboda rashin sani kai sallar tayi kuma zai baka ladanka kamar ka kalla alƙibla an gane an yi ruwayar hadisi yana cikin sahihul bukhari ta hanyar bara yake cewa mata qaumun kanu yusalluna nahwa baitul maqdis wasu mutane ne sun mutu tun lokacin ana sallah ana kallon baitul maqdis faqalan nasu kawai sai sahabbai suka ringa cewa ma haluhum fi zalika to yanzu su me matsayin su kenan an mayar da sallah ana kallon ka'aba to ya matsayin sallolinsu su da basu taba sallah suna kallon Ka'aba ba za su tashi a layira kenan basu taba sallah ba sai Allah ya saukar da wannan aya wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin sahihul Bukhari cewa ra'amra'atan min as-sabi an je yaki an kawo furzunoni kawai sai ya ga wata mata a cikin furzunonin yaki qad furriqa bainaha wa bain waladiha a wajen tarkato furzunonin yaki danta yayi wani wajen a cikin furzunonin yaki bata ga danta ba an raba ta da danta tana ta yawo tana neman danta duk inda ta ga da sai ta dauka ta runguma sai ta ga ba danta bane sai ta tafi tana ta nema har dai Allah ya taimake ta wajadatu ta same shi dammatuhu ilaiha ta rungume shi wa alqamatuhu sadiyaha ta sa masa nono a bakinsa ashe shayar da shi ma take kai annabi sallallahu alaihi wasallam sai kalli sahabbai yace atarawna hazihi tarihatan waladaha fi nari a ganin ku yanzu wannan matar za ta iya daukan wannan dan nata ta jefa shi cikin wuta wa hiya taqdiru ala Allah tatrahu bayan za ta iya kin jefa shi ba tirsasa ta aka yi ba kawai za ta iya da wannan dan nata ta jefa shi cikin wuta sai sahabbai suka ce la ya rasulullah ina wannan matar ba ta iya jefa wannan dan irin wannan soyayyar da take tsakanin su sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallahi to ina rantsuwa da Allah lallahu arhamu bi ibadihi wallahi Allah ya fi tsananin jin kai ga bayinsa min hazihi bi waladiha fiye da wannan matar da ɗanta yanda Allah yake jin kanku wallahi ya fi yanda wannan matar take jin kan wannan ɗan nata yanda kuka yadda Allah an wannan mata ba za ta jefa wannan ɗan nata wuta ba matukar tana da ikon kin jefa shi wutar to haka Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa jefa ku wuta ba sai in ku ne kuka jefa kanku wuta shi yasa annabi ya gaya mana a hadisi sallallahu alaihi wasallam cewa wato ainihin kowa zai shiga aljanna cikin al'ummarsa illa man aba sai wanda ya zaɓi shi ba zai shiga aljannan ba ya zaɓi shi wuta zai shiga kaga shi ya kai kansa wuta shi yasa manzo Allah ya ce ni din gare ku kamar misalin ƙwarin nan ne fada wuta kuna ƙoƙarin sai kun fada wuta ni kuma ina kaɗe ku ina tare wanda yake nuna ma duk wanda ka gani ya je ka gani a wuta shi ya kai kansa babu ruwan Allah kuma babu wanda ya jawo masa wala taziru waziratu wizra ukhra to wannan ne kuma yake fassara ma fadin Allah inna Allah bin nasi la raufur rahim sai Allah ya ce قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها نعم فول وجهك شطر المسجد الحرام نعم وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم
وما الله بغافل عما يعملون. an yi ruwayar hadisi daga Ali bin Abi Talha daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa kana awwalu ma nusikha min alqur'anil qiblatu, hukuncin da aka fara sharewa a musulunci shine hukuncin alqibla. Da ana kallon Baitul Maqdis kuma aka dawo da shi ana kallon Ka'aba, shine hukunci na farko da aka fara canja a musulunci, inji Abdullahi dan Abbas. Ice wannan ku ya kasance ne lamma hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila madinati, lokacin da annabi yayi hijira ya koma garin Madina. Wa kana aktharu ahluha al-yahud, yawancin mutanen Madina Yahudawa ne, Yahudu banu Nazir, Yahudu banu Qainuqa, Yahudu bani Qainuqa, Yahudu banu Nazir, Yahudu kaza, su ne a garin Madina. Fa'amarahu Allah an yastaqbila Baitul Maqdis, sai Allah ya umarce shi da ya ringa kallon Baitul Maqdis, alƙiblar Yahudawa, yana yin sallah. Fa farihatil yahudu, kawai sai Yahudawa suka yi farin ciki. Wannan wata nasara ce da take nuna addinin su gaskiya ne. Shi kansa Muhammadin ma gashi nan alƙiblan yake kallo, shine abin da ya sa su farin ciki. Fastaqbalaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bid'ata ashara shaharan, annabi ya ringa kallon alƙiblar su Baitul Maqdis yana sallah tsawon watanni 10. Wa kana yuhibbu qiblata Ibrahima, shi kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son ya ringa kallon alƙiblar annabi Ibrahim. Fa kana yad'u ila Allah wa yanzur ila sama, sai ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda zai kalla alƙiblar Baitul Maqdis sai ya ringa roƙon Allah, yana daga kansa zuwa sama yana addu'a. Wannan yana nuna ma Allah yana ina? Sama. Wa yake roƙo? Allah. Amma bai kalli ƙasa ba, bai kalli hagu, bai kalli dama, bai kalli gaba ba, sai yake kallon ina? Sama. Yana daga kansa sama, li anna Allah fis sama, saboda Allah yana sama. Annabi ya tambayi baiwa, ya ce da ita aina Allah, ina Allah yake? ta ce fis sama, Allah yana sama. Sama a ina? Allah ya ce sun mastawa alal arshi yudabbiru al'amr, ya daidaita al'arshi yana sarrafa ayyukan bayi. Kenan a saman al'arshi, a saman Allah babu komai. Allah ne yake saman halittunsa ba gabaki daya, har babu ita a saman Allah. Allah ya sa an gani, subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ringa daga kansa sama yana addu'a. Fa anzalallahu, kawai sai Allah ya saukar masa da wato ainihin wannan aya. Allah ya ce qad tabbas nara, mun ga taqalluba wajhika, jujjuyawar fuskarka, bi ma'ana daga kanka zuwa sama kana mai addu'a fi sama'i, zuwa sama. Allah ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, da sannu za mu karkatar da kai zuwa ga wata alƙibla da kake so, ita ce a Ka'aba, alƙiblar kakanka babanka annabi Ibrahim. Allah ya ce fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, to ka juya, ka daina kallon Baitul Maqdis yanzu, ka ringa kallon masallaci mai alfarma, shine wato ainihin haramin Makka. Allah ya ce wa haisu ma kuntum, kai duk inda ma kuka tsinci kanku a duniya, fawallu wujuhakum shatrahu, ku juyo da fuskar ku ta fuskanci wato ainihin masallaci mai alfarma, shine Ka'aba. Allah ya ce wa innal ladhina utul kitaba, tabbas waɗannan wa'anda muka bawa littafi sune Yahudu, la ya'lamuna,
sun sani a cikin littafinsu an musu bayanin siffofinka cewa alƙiblarka ita ce alƙiblar annabi Ibrahim, alƙiblarka ita ce Ka'aba. Sun san cewa ko yanzu ko in an jima sai mun canja ma alƙibla daga Baitul Maqdis ka koma kallon Ka'aba, saboda an musu wannan bayanin a cikin Attaura, an wa Kiristoci bayani a cikin Injila na siffofinka alƙiblarka ita ce Ka'aba. Shine abin da Allah yake nufi da innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbika. Sun san wannan canja alƙiblar gaskiya ce daga wajen ubangijinka. Wa mallahu bighafilin amma ya'maluna. Amma ka kyale su ya Muhammadu dangane da kafircewa ayoyinmu da suke yi. Allah ba gafalalle bane dangane da abin da suke aikatawa. Allah yana sane da abin da suke aikatawa, kuma zai hukunta kowa wato ainihin da abin da ya aikata. Wannan ayoyi da suka canja alƙibla kawai fartabat min zalikal yahudu, kawai siran yahudawa ya ɓaci, hankalinsu ya tashi. Yanzu Muhammadu ya daina kallon alƙiblarsu, wa ƙalu sai suka ce ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Shine ayat da ta gabata Allah yace sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Allah yace qul ga ya musu ya Muhammadu lillahi al-mashriq wal maghrib, gabas da yamma ta Allah ce. Wa qala Allah yace fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda kuka kalla ku ambaci Allah. Mun yi tafsirin wannan ayoyi din. Wa qala Allah ta'ala, Allah yace wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya wannan alqibla da ka kasance a kanta ba illa li na'lama man yattabi'u rasula, sai dan mu yi bayani, mu fito da abu fili na waɗanda suka bi manzon Allah min bayyan qalibu ala ibaihi, da wanda kuma zai fandare ya ƙi wa manzon Allah ɗin ɗa'a. Ba mu sanya ka kalli Baitul Maqdis ba, yanzu kuma mu da kai ka kalli Ka'aba, sai kawai don wannan hikima ɗin. Imam Ibn Kathir ya ce faɗin Allah maɗaukakin sarki wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, duk inda kuke ku fuskanto da fuskar ku ɓangaren masallaci mai alfarma. Ice amara ta'ala bistiqbalil ka'abati, Allah ya yi umarni a fuskanci Ka'aba min jami'i jihatil ardi, a duk wani ɓangare ma kake na duniya, sharqan a wato ainihin mahudar rana kake shine gabas. Kaga wanda yake gabas da Ka'aba shi ina zai kalla? Mafaɗa rana shine alƙiblarsa. Wa garban, ko kuma a mafaɗa rana kake, wanda yake mafaɗa rana yake yamma da Ka'aba shi kuma gabas ne alƙiblarsa. Kenan tunda mu muka ganmu muna kallon gabas, muna yamma da Ka'aba ne, shi yasa muke kallon Ka'aba. Wa shamalan, wanda yake kuma wato ainihin kudu da Ka'aba shi kuma za ga arewa ita ce alƙiblarsa. Wa januban, wanda yake arewa da Ka'aba shi kuma za ga kudu ita ce alƙiblarsa. Abinda nake so ku gane, yanzu a ce wannan teburin shine Ka'aba, ba haka Ka'aba take ba, abu ne guda ɗaya. Ai akwai wasu ƙasashen da suna nan ɓarin na Ka'aba ko? To in sun tashi za su yi sallah ina za su kalla? Nan za su kalla. Akwai ƙasashen da su kuma suna nan ɓarin ɗin Ka'aba, in sun tashi sallah ina za su kalla? Nan za su kalla. Kaga lokacin da waɗanda suke nan ɓarin suka kalli kudu, waɗanda suke nan ɓarin su kuma ina za su kalla? Arewa. Haka kuma wasu ƙasashen suna nan ɓarin na Ka'aba, kaga in sun tashi za su yi sallah ina za su kalla? Mafaɗa rana za su kalla, don a nan Ka'aba take. Idan kuma waɗanda suke can ɓarin su kuma suna ɓangaren mafaɗa rana, in sun tashi za su yi sallah ina za su kalla? Mahuda rana za su kalla, saboda a nan ɓarin Ka'aba take. To shine abin da Allah yake nufi da wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Ana tare da ni kuwa? Yawa. To daga yanzu ya kamata wannan ya zama ilimi ne a kwakwalwarka. Inda rana take bullowa ba fa wai nan ne alƙibla ba. Ka'aba ita ce alƙibla.
me isa mu muke kallon inda rana take bullowa? An dace ne ta nan barin Ka'aba take daga garinmu, ko ba gani ba? Za ka iya zuwa wata ƙasar ka ga rana can ta tafi za ta haɗu kuma kuna kallonta kuna yin sallar la'asar. Karka ce a ya kuma haka, su a nan barin Ka'aba take daga garinsu. An gane kuwa? Yawwa. Saboda haka da yawa za ka ga wa'ansu da suke rayuwa a nan yankin, in ka tambaye su ina ne alƙibla, sai su ce ma mahuda rana. Ba ita ce alƙibla ba. Ina ne alƙibla? Ka'aba. Ita ce me? Ita ce alƙibla, ba mahuda rana ba. Saboda haka wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Ibn Kathir ya ce wala yustathna min haza shay'un siwan nafilati fi hali safari. To wannan kuma umarni da Allah yi, wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, al'amru yaqtadi al-wujuh. Wannan yana nuna ma wajibi ne in za ka yi sallah ka fuskanci me? Alƙibla. Shi isa ma fuskantar alƙibla yana cikin shuruɗus salati, sharaɗan sallah. Idan da gangan kana sane ka ƙi ka fuskanci alƙibla, ka fuskanci wani waje kai sallah, sallar ka ba ta yi ba. To yaushe ne idan kai sallah baka kalla alƙibla ko kuma sallar ka ta yi? To shine yanzu Ibn Kathir yake ce mana sai dai a nafila fi halin safari, idan sallar nafila ce kuma a halin tafiya. Ku ba gani ba, za ka yi sallar nafila kuma kana halin tafiya, kana kan abun hawa. To ko gabas abin hawan yake kalla, kai ko alƙibla yake kalla, ko ba alƙibla yake kalla ba, za ka iya sallar ka ta nafila. An gane? Kamar yanzu wani ya hau mota za shi Madobi, ko zai je Gwarzo, ko zai je Shanu. Kun ga ya ba wa alƙibla baya ku, kuma yana so ya yi sallar nafila a motar, to ya yi a haka. An gane? Saboda ya tabbata a hadisi, mun kuma fassara aya da ta nuna haka. Ana tare da ni? A halin tafiya kenan, kuma sallar nafila ba ta farilla ba. Fa innahu yusalliha haythu ma tawajjaha qalibuhu wa qalbuhu nahwa al-ka'bati, amma ya sanya zuciyarsa tana ɗamfaruwa ga ɓangaren Ka'aba. Ibn Kathir ya ce haka kuma a filin yaƙi, in ana yaƙi to ita kuma wannan ko sallar farilla ce, ba za ku bari lokacin sallah ya fita saboda ana yaƙi ba. A haka ana fafata yaƙin, za ku kabbara sallah kuna yin sallar ku, ba wai sai ka yi sujjada ka yi ruku'u ba kana nuni. Salon littattafan fiƙihu, malaman fiƙihu sun yi bayani dalla-dalla yadda annabi ya koyar da sallah, salatul khawfi, sallah ta filin yaƙi. To a wannan lokacin ma ba a cewa lallai sai ka fuskanci alƙibla. Wataƙila mafaɗa mahuda rana ce alƙiblanmu, kuma ga ta inda abokan gaba suka dumfaro ana yaƙi. Yanzu gaba ɗaya akwai hikima da hankali a ciki a ce mu juya mu kalli nan mu ba su baya muna yin sallah? Ba zai yiwu ba. To sai ka kalli su kuna yaƙin, kuma kuna wato ainihin sallar ku a halin yaƙi kenan. Sannan haka kuma wanda ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gano wai ina ne alƙibla, sai ya zaci wani guri ne alƙibla, sai ya kalli wajen ya yi sallah, to wannan koda ya idar shi ma sallarsa ta yi. Allah ya sa an gane. li'anna Allah ta'ala la yukallifu nafsan illa wus'aha. Allah madaukakin sarki yace wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Tabbas waɗanda muka ba wa littafi wanda su ne al-yahudu allazina ankaru istiqbalakumul ka'aba, wanda suke inkarin kallon ka'aba da kuka yi, wansirafikum an baitul maqdisi, da kuma daina kallon baitul maqdisi da kuka yi, suke muku inkari. Ya'lamuna, suna sane da cewa annallaha ta'ala, Allah maɗaukakin sarki fa sayuwajjihuka ilaiha bima fi kutubihim. Sun san cewa Allah zai karkatar da kai ya mai da kai kallon Ka'aba saboda abin da yake cikin littafinsu, an anbiya'ihim, da
annabawansu suka zo musu da shi minan na'ati was sifati li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ummatihi. An musu bayanin manzon Allah dalla dalla, an musu bayanin al'ummar manzon Allah dalla dalla, sun san cewa alƙiblan mu ita ce Ka'aba. Tsabaragen rashin mutunci ne yasa suke inkarin juyar da kai da aka yi daga Baitul Maqdisi kake kallon Ka'aba. Wa ma khassahu Allah ta'ala bihi wa sharrafahu min ash-shari'ati al-kamilati al-azimati, walakin ahlul kitabi yatakamatuna zalika bainahum, sai dai suna ɓoye hakan a tsakaninsu hasadan wa kufran wa inadan, saboda hassada da kafirci da taurin kai. walihaza tahaddadahum Allah ta'ala bi qawlihi, saboda haka ne Allah ya yi musu tahaddi da faɗinsa wa mallahu bi gafilin amma ya'maluna. Allah fa bai gafala ba daga abin da kuke aikatawa ya ku ahlul kitabi na koyi gaskiyar annabtar manzon Allah, zai muku hukunci gwargwadon aikinku. Sai Allah ya ce ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. wannan aya Allah ne yake ba mu labari na batattu wa'anda Allah ya rubuta musu bata, diyan da za a yi musu bayanin gaskiya, diyan da shari'a za ta fito sarari akan idanuwansu, to ba za su yi imani ba. Sannan Allah ya ja hankalin wa'anda su kuma suke kan shari'ar, yanda su ba su bar bata sun bi shari'a ba, ku kuma a hirɗinku ku bar shari'a ku bi su akan bata, sai dai su je su tafi akan batan su, ku kuma ku zauna akan shari'ar ku. Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana nufin al'ummarsa. Allah ya ce wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin, wala in ataita, da a ce za ka zo wa allazina waɗannan waɗanda utul kitaba aka ba su littafi, su ne yahudu da nasara, bi kulli ayatin, da duk wata alama da take nuna gaskiyar annabtarka da manzancinka, ma tabi'u qiblataka, ba za su taɓa barin son zuciyarsu su zo su bi alƙiblarka ba, saboda ɓatattu ne, Allah ya rubuta musu ɓata. To haka kuma abin yake mataki-mataki, har a cikin musulmin ma za ka ga wanda Allah ya rubuta mar ɓata na saɓan Allah, duk irin yadda za ka yi mar bayani kan cewa kaza fa saɓan Allah ne, ɓata ne, ba zai bar wannan saɓan Allah ya dawo kan shirya. Haka duk wanda Allah ya rubuta mar ɓata, duk yanda za ka yi mar bayani kaza fa ba koyarwar manzo Allah ba ne, ya saba wa annabi bai yadda da haka ba, ganin kama yake kai ne ma ɓatacce. Shine ma tabi'u qiblatak, ba za su taɓa bin alƙiblarka ba. Allah ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma kuma Muhammadu, saboda gini da muka yi ma na imani da tsaro da muka baka daga bata da isma da muka baka, mun san cewa kai din ba mai bin alƙiblar su bace, ba yanda za ka bar shiriyar da muka baka ka bi batan da suke kai. Allah ya ce wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, haka kuma sashin su ba zai bi alƙiblar sashi ba. Yahudu ba za su taɓa yarda da Nasara ba, Nasara ma ba za su taɓa yarda da Yahudawa ba, haka za su yi ta saɓani suna rigima da junansu, ko da kuwa sun haɗa kai wajen yaƙar ku, ƙarya suke a tsakaninsu, kowa bai yarda da kowa ba. Shine wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, ka sani ya kai Muhammadu, da a ce za ka bi soye-soyen zuciyarsu, min ba'di ma ja aka min ilimi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka to ka sani kai ɗin izan a wannan lokaci lamina zalimi na kana cikin azzalumai.
wannan fa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake gaya wannan. Me yasa yake gaya mar irin abin da Bahaushe yake cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji su? Babu yanda za a yi ina kan shiriya na karanta aya na yi riko da ita gayanta babu ƙari babu daɗi, na karanta hadisan manzon Allah a bisa fahimtar sahabban manzon Allah na yi riko da shi babu daɗi babu ragi, kuma a ce wani ya zo ya kira ni zuwa ga son zuciyarsa na saki wannan aya na saki wannan hadisi na je na bi son zuciyarsa, to a wannan lokacin babu wanda ya kai ni zalunci. Innaka idan lamina zalimin, a wannan lokacin kai din kana cikin azzalumai. Shi isa ibnu kathir yace fa innal alima, shi fa malami da ka gani, alhujjatu alaihi aqwamu min ghairihi, hujja ta fi ƙarfin aiki a kansa fiye da wanda ba malami ba. Sai ya ce walihaza, saboda haka ne ma ƙala Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mukhatiban lirrasuli, yana mai magana da manzon Allah, wal muradu bihil umma, amma wa'anda Allah ike nufi al'ummar manzon Allah, wala in ittaba'ta ahwa'ahu, matuƙar ka bi abin da yake na gaskiya, ka bar sunnar manzon Allah, ka bar ƙur'anin Allah, ka bar tafarkin sahabban manzon Allah da Allah ice fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wanda Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shaqa'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffara. Kabar waɗannan mutane da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, ka bar tafarkinsu, ka bi soye-soyen zukatan waɗansu mutane. Allah ice wala in ittaba'ta ahwa'ahum, ka bi soye-soyen zukatansu min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na Qur'ani da sunnar manzon Allah, shiriya ta bayyana a gare ka. Allah ice wato ainihin innaka idhal lamina zalimina, a wannan lokaci kana cikin azzalimai, wa'anda Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai. Wannan yake nuna ma ashe duk wanda aka yi wa bayanin gaskiya, saƙon Allah ya zo mar, bayanin sunnar manzon Allah ya zo mar, bayanin shari'a ya zo mar, amma yayi watsi da sunna, yayi riko da bid'a, yayi watsi da tauhidi, yayi riko da shirka, yayi watsi da abin da yake gaskiya ne, yayi riko da ƙarya, ya bar koyarwar manzon Allah akan fahimtar sabon manzon Allah, ya bi wata koyarwa, wannan azzalimi ne kuma Allah baya son sa. Allah ya sa an gane, wanda yake nuna ma shi Allah baya son ɗan bid'a, Allah baya son malaman bid'a. Allah ya sa an gane. To ta ya za a yi kai kuma ka je ka so wanda Allah baya so? Malamai suka ce yana cikin kaba'ir zunubi, babban zunubi, ka je wanda Allah baya son sa kai kuma ka je wai kana son sa. Kaga malamin bid'a ai malami ne, yana da ilimi ya zo masa cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula, ilimi ya zo masa cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, ilimi ya zo masa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ilimi ya zo masa, amma sai ya zaɓi yabuwanin manzon Allah, yayi addinin da ba na manzon Allah ba, to innaka idhal lamina zalimin, a wannan lokaci wannan malamin bid'a ya zama azzalimi. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah kuma baya son azzalimai. To shine Allah baya son azzalimai, kai zaka ji kana son sa?
to anan ya kamata mu tsaya saboda ƙuracewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.